mi kace Allah tona ma asiri mata ka tayi unji labari jorin suna Allah sa wuta ta kama gidanku cikin muru ai tuwo Allah sa baban ku ya ba baban ku takarda naira 1000 ta kashe Allah sa kan baban ku ya kumburi da rawani ya zama lima Allah sa ka ci ya kawata kai ba gyara wurin karatun Qur'ani Allah sa a tara maka watsas dama baban ku watsan zuwa yake kaki can gona kare ya hika gudu da sata da cin musu da dogon bindi tsoho ka ta daga ma nono kana yaro ka sha baban ku ya ma baki ya ce ka gama lahiya ka sa uwa karawa kana karami kai kuka ta gwa ka ta haka da kai gidan kwa ko tsohuwar da ba ta zara hama tsohuwa kai ji zaki da kuka ana ruwa ta kuka a kwance ta koma zauri kai ba da bane na banza kai da ne na kirki kai jahili ne baka san da zaka mutu ba kare ya hika gudu da sata da cin musu dogon bindi ban san ka da wahala taggo ka bata sallah in ka tube ka aje kana da matsala baka ga annabi ba jikinka duk ciwo ne ciwo san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam